look after da kuma supervise. Ka likin wannan bidiyon kuma ka taya mu sharing. Idan baka bin wannan page na koyon turanci sai ka following idan kana da sha'awar koyon turanci. Idan aka ce look after yana nufin ka lura da wani abu, ka kula da shi, ka dinga bashi lokacinka kana lura da shi. Wannan kalma turawa suna amfani da ita a gurin kula ko kuma a rainon abu. That means you are looking after somebody or something. Zai iya zama abu ne mai rai, mutum kenan, ko kuma abu mara rai, wani abu kenan, ko da mota ne ko kuma mashin. Kun ga wannan ba za a ce shi abu ne mai rai ba. Hatta ma dabbobi kana lura da su, za a iya amfani da wannan phrase ɗin you are looking after da abu kaza kenan. Kun gane ko? Wannan abun da ake ce shi na look after kenan. Kalma na supervise yana da kamanceceniya da wannan kalma na look after ɗin, sai dai akwai ɗan bambanci. Kalma na supervise ko kuma supervision yana nufin ka sa ma abu ido, ka zuba ma abu ido a yayin ka ga okay wannan abin zai yi abin da aka ce ya yi ko kuma ba zai yi ba. Kai ne aka turo ka, jami'i ne, ƙananun ma'aikata suna aikinsu a makaranta ko kuma a wani masana'anta ministry, so ka je ka zuba musu ido ka gani za su yi abin da aka ce su yi ko kuma ba za su yi ba. Waye yake zuwa a kan lokaci, waye baya zuwa, waye yake fashin aiki, waye yake yi, waye yake da kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da colleagues na shi, ma'ana tsakanin shi da abokanan aikin shi, waye baya da shi. Wayannan abubuwan da kake zuba ido ka duba ka gani shi ake ce mishi supervision. Supervision sunan abun kuma supervise. Kun ga ya ɗan bambanta. Duka dai ana lura ne, ana kulawa, amma dai ɗaya yana nuna kawai kulawa ne da kuma waɗansu guidance, sai kuma supervision shi kuma sa ido ne ka tabbatar mutum yana yin abu daidai ko kuma yana yin kuskure. Idan ka amfana da wannan karatu namu akan wannan kalmomi guda biyu na look after da supervise, in ka amfana da wani abu, ka likin wannan bidiyon kuma ka taya mu sharing. Kar ka manta, idan baka following wannan page ɗin sabida koyon turanci, sai ka taɓa mana alamar follow sabida ka dinga samun content namu ire-iren wannan babu ƙaƙƙautawa. Ni ne dan uwa Aliyu Ridwanu. Wannan kuma shine zauren mu koyi turanci, sai mun sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.